Majalisar Ceton ƙasa ta mu ta Nijar, ko in ce sojojin masu albarka, muna haɗa ku da Allah. Muna haɗa ku da girman Allah. Mu ɗiyanku ne, ko kuna so ko ba kwa so. Yaushe ne za ku hawan teburi na magana, ku zo ku raba mu da wa'annan mutanen baƙaƙen azzalumai wanda aka zo aka daddasa mana akan hanya, wato duwan tare da polis wanda aka zo aka aje mana a bakin wato iyaka, wanda baka isa ba kana ɗan Nijar ka shiga makwabta ka yi sayayya wani abu da zaka zo ka kama iyalanka ba tare da wa'annan mutanen ba, sai sun zo sun wulakanta ka, sun ma kaca abinda ka sawo sai ka biya su, ka koma kai da ƙasarka ka koma baƙin etranje. To wallahi wannan abin da kuke yi, ko kiristoci wanda ba su da galihu, wanda ba 'yan ƙasa ba kuke wannan wulakancin, wallahi sai mun tashi mun yaƙe ku, balantana kuma wanda kuke wannan abin ɗiyanku ne in Nijar. Ban taɓa ganin wata ƙasa ba wadda za ka shiga nan Senegal ka gani ko rikici ya haɗa kar ɗan ƙasa, duk da yake abin mun san ba addini ba da kuma abin da suke ba daidai ba ne ba, kun ba mu goyi bayan su kan haka nan ba, to kuna yin rikici kashi 50 ɗan Senegal shine mai gaskiya ba tare da an tattauna ba. Kana yarda ka waɗi daga cikin wannan kashi 50 ɗin, kawai za a maka wata iri a kada ka. Amma mu yau Nijar, idan ka zo yau bakin iyaka ka ce ma hukumar Nijar kai ɗan Nijar ne, kana ganin cewa wato ƙasar ka ce za a maka alfarma, yanda ka san ka ce musu wato ɗan Nijar ne ni gani ku wulaƙanta ni. Haka suke ba su da kishin wannan abin. Ka rasa wai mu wa'anga duwan ɗin da aka ɗauko aka dasa man da wannan polis na sama hanya, ka rasa wa'annan mutanen wai turawa ne ko dai a'a dai wato ɗiyanmu ne. Mutane ne wa'anda ba su da imani, kuma wannan abin sun jima suna mutane wannan wulakancin, amma gwamnatin ma kusan ba ma mai magana. Kuma yanzu gashi muna da 'yan gwagwarmaya, kaji ma mutane sun fito suna irin wannan maganganun ba ai. Mutane suna can suna ta shan wahala. Wa'annan mutanen wallahi azim ban taɓa ganin mutane wa'anda ba san mutuncin wato ƙasarsu ba, ba san mutuncin 'yan ƙasarsu ba, kamar wa'annan mutanen da aka ɗauko aka daddasa mana kan hanya. Mutane wanda ba su jin tsoron Allah. To muna kira a wajen gwamnatin mai albarka, wa'annan mutanen a ɗauki mataki a kansu, saboda suna addaba 'yan Nijar ba dare ba rana. Sun maida mu 'yan Nijar sun maida mu wato wasu baƙaƙen etranje. Kai da ƙasarka, wato wa'annan mutanen ka shigo suna wulaƙanta ka. Ka sawo wani abu, baka sawo wani abu, wa'annan mutanen su zamna suna maka wato wani bincike na raina hankali. Da haka muna kira ga gwamnatin mu ta ɗauki mataki akan wa'annan mutanen tun lokacin mulkin siyasa aka zo aka dasa mana wannan bala'in. Gashi na han wannan abin har yanzu abu ya zo na addaba mu. Muna kira gwamnatin mu ta tashi tsaye akan wa'annan mutanen kuma ta sa musu hanya. Wannan ajewar da ake masa kan hanyoyi su zo suna binciken mutane kasatan 'yan Nijar. Mutum bai sawo komai ba, ko mutum ya soma iyalansa wani abu. Yanzu bi ma'ana yanzu kuna nihin 'yan Nijar ba su da ikon koko ba su da damar su je wani wuri su so wani abu, sai kun zo kun wulakanta su. Ku dinnan wani Allah wace irin al'umma ce ku? Wani irin mutane ne ku? Mun san ƙasar da in ka shiga in ka ce kai ɗan ƙasa ne, in baka ɗauko komi ba, takarda kama wannan ta ƙasa doka ne ka ba hukumar ta rike, kawai nunawa za ka yi. Saboda mutunci da ake ganin ka da shi, saboda kima da ake ganin ka da ita. Amma mu yanzu a Nijar a ba wannan. Lokacin da kace kai ɗan Nijar ne, a wannan lokacin wato gwamnatin hukuma za ta wulakanta ka. Annan